garin nan fa ya dau zafi ba. Ya Allah za a yi. Yanzu ya ci da wuta kai yanzu na gari ma wahala yake mutane fa amma dai a wata dabara na kawo mana. Ina da wasu in kuɗaɗe ne ina son su kai kimanin yadda nake son su abin nan zan yi wani abu da su. Dan zana mana ta ce ne a buga ta ne kaza. Ni ka ce ne. Ai so na ci kuɗin ka na ƙara haga lafiya da ne. Dan zana mana ita kawai. Ba dai ma'aikata. A kai ma'aikata wa shigowa nan ho iriyan mu ce ko wani iskan da zai zo ya ga mana. Rakaka. Kuɗinka. No. Ha? Duk ya abin da ke aljihunka kawai ka zuba. Ana wani a gefe na. A to kai kuɗin nan fa kai a kai ne. To ka sa 'yan wasan ka? To shikenan mu fara ta mana. Mama ga ke bani, mama ga ke bani a nan garin. Wallahi zan yi tsiya fa. Wallahi zan yi tsiya abuna. Kai da kakanan bayan wallahi kuwa. Mama ga ke bani, mama ga ke bani zan yi tsiya a nan garin. Lawai kenan. Kai, ada uwa kaga kuɗi ba ko a guri. Lawai kenan. Kisa! Ashe Najeriya har yanzu dai akwai amana. Kai, Najeriya ana bala'i. Wai ashe Najeriya har yanzu dai ana kyauta ma wai ake. Abin nan ni gashi na samu. Haba. Wa da na bari. Wa ne yake cewa wai ba kuɗi. Alkudan akwai kuɗi a Najeriya. Ga yanzu kuɗi ba kowa a guri? Waya, aljanu sun kama ni. Waya, Allah.